wato gaskiya babu abin da zan ce da Allah sai godiya da Allah ya sa miki kaunata a cikin zuciyarki duk da dai kin san cewa ba ni da kokobo. Ni ya kamata in gode wa Allah saboda burin kowace ɗa mace ta samu miji kamar ka. Ai shi yasa nake alfahari da ke a cikin mata, babu wata ƴa tamkar ki. Assalamu alaikum masoya. Assalamu alaikum salam. Mata ya kike? Kice Aminu ya zo. Wallahi ina zaki? Kin ga sa'an nan gidan su Rufaida ne. Sai ni in karɓo littafi na, sai na ce bari na biyo miki dan ki raka ni. Kuma naga Aminu ya zo. Wallahi. Ai ina ganin babu komai, kawai kamata yayi ki dauke ta kawai sai ku tafi. Wa ni? In raba ka da masoyiyarka. A'a, kun ga ku sha zaman ku zan je in dawo. Sai na dawo. Yanzu tafiya zaki. Tafiya zan yi sai na dawo. Aminu ka ga da gida. To shikenan gida. Lafiya. To ki gaida gida, mun gode fa. Madalla. Ai a wannan taki tana da kirki. Tana da kirki sosai. Ni maganin zaman duniya. Assalamu alaikum. Kawata. Salamu. Ya kike? Wallahi lafiya. Ya naga kina kulle gida ne. Wallahi tallahi zan dan je unguwa ne daga ina? Da mama. Wallahi ba tan da mun na san ba da ni kika zo ba. Ita na zo gaisarwa wallahi. Ni kin san me yake hana ni zuwa wajenki? Halayyarki. Shi ne suke hana ni zuwa wajenki, amma don Allah kawata ki haƙuri ki canza hali. Ki san ta duniya ba. Ki haƙuri ki canza hali saboda kin gani mai kaunar ki ce Rufaida. Kuma yanzu ke kina tunanin kamar ni bana yanki, ina yanki wallahi har abada, amma ina so halinki ya canzu ya setu ya koma irin na mutanen kirki. Ni yanzu ban da kyan hali kenan. Ni dai ban ce ba, amma ki kokari ki gyara. Saboda mutane suna nema su yi mana kuɗin gora ni da ke gaba daya. To shikenan. Kin ga ke halayyarki ta bambanta da tawa. Ba damuwa. Zan tafi gida. Ki gaida mun mama. Da shi daman na san ba ni kike zuwa ba shikenan. Ki gaida gida. An jima. Daga ina haka? Wala daga gidan su Rufaida nake zani gida. Okay. To ki gaida gida. To shikenan, nagode fa. Fatima. Aminu. Ki zuba ko? Abinda nake so da ke Fatima ki gane shine su Rufaida da kika ce daga gidan su Rufaida kike. Gidan su Rufaida na je. To gaskiya ba 'yan arziki bane ba. Gaskiya ne. Babu wanda bai san su Rufaida ba mutanen kirki bane. Kin ga ya kamata a ce kin fita daga cikin tsararsu. Haka ne Aminu. Amma ni abin da yasa nake shiga cikin su Rufaida, so nake yi ne na shiga rayuwarsu ko zan iya canza ɗabi'unsu. Shi yasa nake shiga cikin su. Haka ne, amma hakan ba hujja bane ba, dalili kuwa saboda idan har mutane suna ganin ku tare da su za a iya muku goro. Kowa gaskiya kin ga a matsayin ki na kamila wadda ta san me yake, bai kamata a ce kin shiga cikin jerin wa'annan matan ba. Gaskiya ne Aminu. In Allah ya da zan kiyaye. Na kuma gode Allah saka da alkai. Yauwa ya kamata, ni ma matu ne ce ta kira ni to zan je ojanti ban san meye ba dai, to shine nake so in je. To in ka ji dan Allah ka gaishe min da ita, ka ce ina gaishe ta. Shikenan ka gaida gida Aminu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, masifa da kalata. Kai ne dai ka kuma dawowa kofar gidan nan. Baka bane Rufaida. To me ya da kai? Na zo ne in tabbatar miki cewa inda yake so na da miki da kuɗi. Kuɗi kuma? Yanzu magana aure ni ba soyayya da wani talaka. Ta ni yanzu na samu saurayi na mai kuɗi Alhaji Ismail dan gaye. Kai wani kai nan har wani saurayi ne wanda za a soka ga masu kuɗi na? Me zan yi da kai? Kai yanzu na tunani kake ka samu kuɗi, ji kayan ka fa da su ka zo ran nan. Yau ma da su ka kuma dawowa, shine ka samu kuɗi? To kuɗi ka samu ga kuɗin. Kasu. 2000
2,500. To ai wannan 2,500 din ko ruwan da zan sha ma ba za su ishe ni ba, ballantana in je in yi wata rayuwa ta jin daɗi. An shubu tsiyarka, kuma bari in gaya maka, idan har ka kuskura na fito kofar gidan nan na same ka, abin da zan maka sai ka yi mamaki, kuma ka jira ni kar ka tafi. Daman na gaya maka tun da gidan nan ba gidan ubanka bane ba, karan kuma ganin ka zo kofar gidan nan, kuma ka kuma zuwa ba ruwa ba wuta ma ni zan watsa ma. Ko ya Allah, kana gani yadda rufe ta mu. Ya Allah ya ubangiji, na roke ka Allah ka nuna mata cewa da kai ne dogara ya ubangiji. Kima, kawai so nake na gaya miki, ki fita harkar su Rufaida da Farida. Kin san dai ba mutane arziki ba ne. Gaskiya ne. Maryam, wallahi ba ni ma na san ba mutanen arziki bane da kin gane, ina dan shiga cikin su ne saboda in dan saita musu tunani su dawo mutanen arziki. Ni da kuma na san ba yan kirki ba, amma sai da dinga ana musu addu'a kawai. Gaskiya abin da ke kokari gaskiya yana da kyau, amma fa ina jiye miki kara miki kudin goro. Haka ne Asma'u, ki san halin Allah ya sa mu dace. Amin. Cece kuce soyayya ta gaskiya malan babu cece kuce, ka so mutum shi ma ya soka ya fi zance. Na fara soyayya da wata 'yar uwa ce, amma ta ce mini sai ina da kuɗi. Soyayyar kuɗi don Allah. Sannunku. Lafiya lau, ina gajiya. Aminu, dama ina son ganin ka. To, me ya faru kuma? Magana nake so yi da kai. Ba na ce zan zo gida in same ki ba yau da daddare ba. Ni ba na so ya kai dare, gaskiya magana mai muhimmanci ne. Ok, to shikenan. Zo mana. Asma'u, kin kusan soyayyar Maryam da Aminu tana burge ni sosai. Ai abun ba cewa komai. Ai shi yasa da zaka so mutum, ka so mutum dan Allah ba don kuɗi ba. Amma yanzu kowa ya koma soyayyan kuɗi. Ai soyayya dan Allah ai ta fi da man farko. Allah kyau, ta Allah sa mu. Ya aka yi ne? In mata ina zuwa ne ya kamata ku zo rage miki hanya. Za ni nan ne, gida za ni. To shigo mu tafi wannan. Da dai ka bar shi. A'a, ki haƙuri ki shigo mu. Ba nisa ai. Ba ga tun tsaki kina tsaya nan kan gara na ta kure ne mun abin da mun ƙarasa ki shigo mu je kawai. To na gode. Ka so mutum shi ma ya soka ya fi zance. Ni wannan 'yan kuɗi ni za su yi mata a wannan zamani, amma na ce mata dan Allah ki so ni. Haba sai ta ce Ran ne gidan naku kenan. Nan ne gidan namu mun isa. Kuma yayi ki. Na gode. Kake da mu ai dai yau kai ne ai. Labar zumunci. Komai ba komai. Ba komai. Kaga ko wallahi ka taimake ni da rana ta da ni. To ai na ga kina ta ki da mun tunda nan goki na san cewa rana ta da me kin ce bari zo in taimaka miki kai. Ba jin aji nake ba dai, ko in ce jin ajin ne, ka san ya mace. Ai in mace bata dajewa ba ta cika mace ba ma. Mutane. Ya kamata mu yi exchange number ku. Gaskiya dai yana da kyau. Ni number naki. Kan sa maka. To dai kada ya samu wrong number. Ba zan sa maka ba, cikakkiya zan sa maka insha Allah. To shikenan godiya nake. Kin sa ma zan kira, bari in kira in ji. To gashi. Yau to shikenan. Bari in kira mu ji. Ta shigo. Yawa to shikenan. Ya sunan ka ne? Sunana Hamza. Oh, Alhaji Hamza. Ya sunan ki? Fatima. Masha Allah, kaga babban suna. Nagode. Ki da mu Fatima, ai diyo kai ne ai. Amin. Zan shiga gida. Shikenan ba komai. Nagode fa. Sai na ji kira. Shikenan sai mun yi waya ko? Alhaji Hamza haka ne. To, a gaida gida. Yawa. Gida zai ji insha Allah. Masha Allah.